A karo na farko Muhammadu Buhari shi ne wanda aka fara yi wa allurar rigakafin korona a ƙasa Najeriya a yau Asabar 6 ga watan Maris. Da fari dai muna yi wa mai sauraro barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan shi ne karinku na farko zuwa wannan tasha, muna roƙo da ku danna subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Bayan rigakafin corona da aka gudanar wa Janar Muhammadu Buhari ya yi godiya ga al'umma inda ya ce ya kamata su ba da haɗin kai domin a musu allurar rigakafin corona, kuma rigakafin corona ba wai zai cutar da al'umma ba ne ba. Rigakafin corona yana da tasiri sosai a jikin ɗan adam, don idan aka ma koda daga baya ta same ka ba abin da zai same ka, wannan rigakafin zai yi amfani a jikinka domin ya kare ka garkuwar jikinka da kamuwa da cutar corona. To kada ku manta labaran nan naku suna zuwa muku ne kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karinku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe.